mun bayani akan abin da ya shafi istimna'i. Istimna'i wani abu ne wanda ake yi, za mu iya cewa ake wasa da al'aura kuma sai a biya bukata, wanda yana ɗaya daga cikin haramci, yana ɗaya daga cikin haramci wanda biyan bukata ta inda ba Allah subhanahu wata'ala ya halatta ba, tabbas akwai haramci a ciki kamar yadda yawan malamai suka tafi a kai. Abin da za mu duba shine bil hakika a yanzu gaskiya mata sun kusan fin maza istimna'i, mata sun fi maza kusan fin yin istimna'i. A da za ka ga maza ne, idan namiji ɗaya ya kira ka akan maganar istimna'i, maza 5 suka kira, maza 10 suka kira, to za ka samu mata 1-2. Me yake kawo wannan istimna'in ne? Istimna'i ana yin shi ne domin sha'awa mai ƙarfi. Duk mutumin da yake da sha'awa mai ƙarfi zai tsinci kanshi akan wannan matsala, wadda kuma ya ƙi mallakar zuciyarsa, ya ƙi yin abin da ya dace. Abin da ya dace shine bin tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana samun kuɗi maza maza kai aure.